ya za a ce kina matsayin matata na nemi abu a gurin ki hana ni me ka haka mun inda aka ce namiji da ranar Allah ta'ala da azumi a bakinsa ya nema matarsa dan ka zauna a area sai aka noma na muciya malai launi al'amura da mu wancan bace na zo da nake son ka san ina jin ka agar maka Allah da Allah ya ake mun kan manaja da abin da yake damu to menene shi wannan za ka iya faɗa mu gaskiya ne sai ba ina bukatar muna cikin watan ibada za ka kawo mu bukata gaskiya ba zan yi su ai kowane lokaci a cikin ibada ne tun da za mu yi sallah za mu ci abinci za mu sha to me a ciki ba sai mu tuba ba hatta tarawul hilala kak ku dau azumi har sai kun ga wata wala tufidiru hatta tarawu kada ku sauke azumi har sai kun gansa fa in gumma alaikum fa akmilu iddata salat